Masu saurare, yau shirin namu ya kawo muku wani abun ban mamaki, abun ban al'ajabi. Wannan abu da kuke gani ana kiran sa propeller bicycle, wato wasu suna kiran sa da cewa keke mai tashi sama. Wato wannan wani matashi ne da ake kira engineer Hassan Usman da ya kirkira wannan keke. Ya tabbata mana cewa wannan keke ya fi mashin gudu, sannan kuma ya fi wasu motocin gudu, sannan kuma ya bayyana mana cewa idan kekensa ya samu fuka-fukai zai iya tashi sama, domin keken da yana tafiya kamar yadda tsuntsu yake tafiya, wato fanka ce take tafiya da shi ba sai an tuka ba, kawai yana amfani da iska. Bari mu ji ta bakinsa. Sana local government GRA kan Giyoro, sana kuma na yi secondary school a wani gari da ake ce ma Shene, Maskar local government, government day secondary school ne. Sana kuma na yi na shiga Hassan Usman Katsina polytechnic, da na shiga Hassan Usman Katsina polytechnic ne bayan mun gama dama ana yin project da shekara-shekara. Sai na zo na yi projects a kan wannan abu da kuke gani. A engineer Muhammad Usman, ya kai wannan keke? A wannan keke na amfani da inji 6.5 horsepower, sannan na amfani da normal keke, na jawo mai total, sannan kuma na sanya mai propeller wadda diameter ta ya kai kusan 28 inches, na yadda mai oil shape da sauransu, sannan kuma yana amfani da fetur ne. To ya gudun wannan keke? Wannan keke kamar yadda kuka ji ya fi mashin gudu, sannan kuma ya fi mota gudu, domin wannan keke kamar da Katsina zuwa Abuja cikin minti 30 zai iya zuwa ma, saboda yadda ka san jirgin sama yana gudu, shi ma haka yake gudu a ƙasa, inda ya ce ga hanya straightly ba wani tsayawa ko kwana-kwana da sauransu. To me yasa ka kirkiro wannan keke? Saboda ina so in kawo abin da ba a taɓa yi ba da ci gaba a jihata. Shin da gaske ne wannan keke zai iya tashi sama? Tabbas wannan keke zai iya tashi sama idan har an sanya masa fuka-fukai. Normal lafiya lau zai iya tashi sama within a short time. Injiniya Muhammadu dai ya shaida man gurinsa. A ni gurina shi ne in je in yi karatu ɓangaren wannan ƙere-ƙere, domin in yi karatu in dawo in taimaki matasa, ‘yan uwana, al’ummata. A biyo mu a shafukanmu na YouTube a danna subscribing, domin ci gaba da ganin abubuwan ban mamaki da injina Muhammad Usman ke kerawa.